farko, yau ma kai nake roƙo ya almuta'al bar ni na ɗauko. Karai zanin da daima kan baitukan fituhi na sako, masa tamburan da na shirya ko fara mani yau na yi sabko. Wani kai shehu kuduwa ta majiyar wa kai ne zirata. La ilaha illallah kara salatuka masu girma, to adadin iyaka masu yawa ya batse hagunmu da dama. Allah sa da alayyara sabu sun samu lambar girma, wani mace kurewar alƙiblar mu tilas mu gaida mukama. Isa ta isar da isar ka san da ruhin jikin mu ya tsago, a nan ne na samu muradi wanda kofarsa shine bango. Ya madadi ni ka daura lotan mu dogon zango, mi tafar da kullun da ke cikin jinin jijiyar mu da bargo. Wani kai shehu kuduwa ta manyan ko kai ne zirata. Ya shehu bani irin da ka baiwa ƴaƴanka kafin buya, ni ma ɗanka ne kuma ɗai ruhi ka jawo ni in wuce baya. Da kuwar ka shehu na kyakkyace jaban da ke mini zarya, a kara kai fafa mini harshe kana tsare na ambata karya. Ba wani zamani mai juyarwa da zai sa na canja ubana, ko kuma firgici ko taskiri da zai sa na juya ganina. Abin sidiya kai ne ka rike ni tun kan na raya sauna, yawa shaidan yin marmaula in ya su karɓi yabona. Wani kai shehu kuduwa ta majiyar ko kai ne zirata. Salamun alaika mafi girma a fada ta shehu tsayayye, aminci ya ƙara kusantowa ga mai taimakon gajiyayye. Ya jawo mun kawo kuka abincin mu ya zama danye, amma abincin gawayi mu da fashi har ma miyar ya da ganye. Amani kai ka zo asufar da ka baiwa kowa mukamin sarki, ka kuma shugaba nasara kai kai ne kake naɗin du sarki. Duk wani mai isa da mukami tabbas da kai ya taka mataki, kai ne ke rikon duka taskar shehu ya baka katon kulki. Wani kai shehu kuduwa ta majiyar ko kai ne zirata. Babanta mana baila mu ma mu sanya sabbin kaya, har ma mi ado da adon ka cikin ka kullum muna da tagarya. Amin shehu ya amsa yayan uwa sai ku bi ni lahiya, yawa gidan fitowa tuna yi gamo da kulli da ba a gidaya. Ya ce anan ne na kwashi rabona, manzo ya ce Allah ya ce ku gano nufin zance na, nufin fituwa fito na ilahu ne karkata da batuna. Awa fito yi kun yi batu daga kai zuwa shehu ba wani saura, wannan zantukan na kai marari a kunnan ga karsi rara. Kana shehu ban yin mar daukar su dan kai su zambi da kura, ka bani juriyar daurewa kar yan uba su dide da kara. Wani kai shehu kuduwa ta majiyar ko kai ne zirata. Aikin rariya ne ware tsaba ta ware kuma mai laushi, tafin hannuwa bai tara rana sai dai unguminti da haushi. Ikon rabuka da ba ta fusa da sai dai ta kundi makashi, aikin tsintsiya ne share daki bare a ce mai laushi. Dai ruwa ya kaɗe san baya yiwu a girka abinci, kasar yar gudu da kare da hawainiya bai nufin adalci. Ba wai birin ba mu ganta da manta shine tukar duka yanci, amma ya riga ya narke san ma ku daina kwantan kunci. Wani kai shehu kuduwa ta majiyar ko kai ne zirata. Juyi ne share gadar da muke wucewa zuwa ga muradi, babul kai rikarar rike ni na kai ga tikar a bar ni na faɗi. Yawa akwai aduwai masu biya da ba sa nufin mu ji daɗi, akan za a gama a bar mu muna da ku duniyar ga da faɗi. Kuduyi walƙiyar da ka walƙa ta haska inda za na yi nima, haraɗin cidar ka fito shi ya toshe kunne da ɗaukar gulma. Shauru wanda kai ya wanke duk zunubban da na yi
matsalan mu da sauri, warware shi yadda muke buri, mu dame shi dan yayi kwari. A ya shawo mun hauka tsare mu barna da aikata shari, wuri na ka bar ma'ana ka a da'iman shehu karmi yi gwari. Amdan na tikewa kar ka fito idan so ka amshi yabona, dagun shayi ne kuma dagun umma wannan da yake a sauna. Adam shugaba